Allah muna roƙon ka sa albarka cikin shi ƙara wani abin da yayi su kuma waɗanda ba su ga Allah shi ba su iko su taimaka saboda ana son korin haka ka tsaya ka taimaka ma ana son haka na abin mai girma sallata al'umma ta kawo muku ya ba da cewa duk wanda ka iyawa ya taimaka ma daga bakin maza ba ta bisa runwati har local government yana iyawa saboda ci gaban jama'a a taimaki jama'a. Jama'a barkar ku da yau ga takaitattun labarai ga dan wasa movie Sokoto tare da ni Ruth Manu. Alhaji Yahayya Buhari ya cika alƙawalin tallafawa al'ummar yankin Sokoto ta kudu da naira miliyan 16,500. Kamar yadda wakilinmu ya shaida mana, taron wanda ya gudana a gaban makarantar renon jinya ta jihar Sokoto wanda ke a unguwar Rogo ya shaida yadda aka raba kyaututtukan kuɗaɗe ga shugabannin jam'iyyar APC waɗanda suka hada da escos na mazaɓu, shugabannin runhuna, dattiban jam'iyya da mazauna yankin, inda ya cika alƙawalin da ya ɗauka na tallafawa al'ummarsa musamman a watan na Ramadan. Karamcin Alhaji Yahayya Buhari ya taɓa rayuwar ɗaruruwan mutane inda ya samar da agajin da ake bukata a cikin watan Ramadan, inji shugaban karamar hukumar Sokoto ta Kudu, Honorable Muhammad Ya'u Danda, da yake bayani a lokacin jawabinsa. Ya ce Alhaji Yahayya Buhari ya bayar da gagarumar gudunmuwa inda za a raba naira 20,000 ga kowane shugabannin rumfunoni da mazaɓu su 341. Bugu da ƙari, dattawa 33 ne za su karbi kyautar naira 30,000 kowanensu. Escos na karamar hukumar da sauran mazauna yankin su ma za su ci gajiyar wannan kyaututtukan kuɗin, inda ya ce wannan tallafin zai ba su damar sayan muhimman kayayyaki na watan Ramadan da kuma sauƙaƙa wahalhalun kuɗi da ake fuskanta. Daga cikin waɗanda suka halarci taron sun hada da Alhaji Bello Mai Nasara, shugaban jam'iyyar APC na Sokoto ta Kudu, Alhaji Abubakar Walin Gagi, mai ba gwamna shawara na musamman, da kuma Hajiya Hauwa mai matasan mata. Sun yaba wa Alhaji Yahayya ga kuma abin da suka ce. Wato, kusa in ce kamar a ce gado ne, tun daga shi shugaban jagoran wannan tahiyat, Dr. Ali Magatakarda wa maku sarki yamma Sokoto, da kuma ɗanai shi mai girma gwamna Dr. Ahmed Aliyu FCNA, irin abubuwan da suka yi saboda shi ma ya gado kai tsaye abubuwan da ya kamata a yi ba ma sai an ba shi ba ko sai an ce shi ba sai gaske dai har ya wuce wannan wurin. To akan haka nan shi ma na kusa gare shi su ma sun gani sun tallaba sun dauka akan haka nan wannan ya kira mu wannan abin da aka so aka bukata a yi na shugabannin runhuna da esco na mazabin ne da esco na local government da wasu kuma elders da kuma wasu mata da kuma wasu wanda aka ganin mabukata na sosai an zakulo su mazaɓa wanda shi ka so insha Allah shi na shi gwargwadon zarafi shi ba shi cewa an rage radadi da irin yanayi na lokacin da ake ciki. Alhamdulillah wannan aiki da ya yi yau ya yi tayin makamancin wannan don a kowane lokaci kana gani ne tare da jama'a. Tabbas ko in ba su hana da shi ba za su yi da ko gida ne ba. Ka san wannan wuri dandalin chairman ɗinmu na Sokoto South, Mallam Ya'u, shugaban tafiyar Sokoto South. Wuri da an kasaba taimaka wa mata, ina ganin program kusan na 4 kenan za a yi domin taimaka wa mata kawai. Mun zo ne domin gabatar da wani abin alheri da mai girma mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Sokoto Central Alhaji Yahayya Buhari zai ba da kuɗi kusan naira miliyan 17 ƙasa waɗanda za a ba shugabannin mazaɓin ne da eskonsu sannan da ciyamomin rumfuna da sauran 'yan kwamitin. Abinda kowa sani na kowace shekara irin wannan lokaci yana ire-iren waɗannan abin a gida ya raba turami ya raba mi yanzu nan ko yanzu ya ba da tallafi ne ga mutane kusan mutum 700 da tara waɗanda za su amfana da wannan tallafin nashi. Shugabannin ruhuna 341 da muke da su a suka sa kowace ruwa sai da ya ba da tallafi ga ita da shugabannin jami'a, sannan esco 324 sai da ba kowa da tashi tallafi. Haka elders ɗinmu muna da elders waɗanda abin da su ya ba su da sauran wasu jinsin mutane waɗanda ya ba da ne wajen miliyan 17 a raba mutane
kuma yana basuwa yana kuma ce a bada hankali. Wannan gaskiya ba karamin abu bane, ba karamin abin a gode bane, ba karamin abin a koyi da shi bane. An gudanar da aikin rarraba kudaden ba tare da wata matsala ba, inda shugabannin al'ummar da mazauna wurin suka nuna jin daɗin su. Taron ya samu halartar ɗimbin 'yan jam'iyya da sauran al'umma. Ƙarshen takaitattun labaran kenan daga nan kamfanin ɗan wasa Movies Sokoto tare da ni Ruth Manu.